akwai wata yarinya za ta yi aure a nan jihar Kaduna, cikin ƙananan hukumomin jihar Kaduna. Za ta yi aure, sun zo da kesin a gabana. Wanda za ta aura sai iskokanta suka ce ba za su yadda ta aure shi ba sai an fara auren su na aljanu, sannan a zo ya auren bil'adama. Shikenan iyayen sa gaba su da wani zabi, sai shikenan sun amince. Aka ce ma kai bil'adama ka yi haƙuri, saurayinta akwai fa aure a gabanta sai an auruwa ne. Shi ma da ke kasan dan adam ya ɗaukar maka fitina sai yadda. Da aka zo aka sa ran bikin da aljani, yanda ka san almara ba, kamar almara wallahi, a jihar Kaduna ne ya faru, daga cikin ƙananan hukumomin jihar Kaduna. In ban ma da nisa ban ce ma giwa, sai tana gaban ka kuna magana da ita emotionally haka kuna zaune, sai ka ta fara wani irin abubuwa kamar ana saduwa aure da ita. Kuma wallahi duk abin da ana gama tana wannan abin ko gaban waye sai ka ga abun an neme ta, ya neme ta haka, kuma sai ga in ta gama aka gama abin da zai kuma ga jikinta da ya ɓaci, ta yi kuka. Tauraruwar Arewa TV take gabatar da shahara. To jama'a, mun dai sake dawa da Mustapha Idris Yusuf don ci gaba da tattaunawa. Malam Mustapha, bismillah. Na ce mata mun kai mu 17 a gidan. Ta ce to bayi fa, na ce a bayi ɗaya muke amfani da shi, a shadda ce. Ban gaya mace ina da gida ba. A haka ta tafi da ni, muka zo kujerunta da kayan ɗakin ta, na sa duk ta saida, na ce mata ba inda za mu sa. Sai auren mu kwana ko biyu ne, ce ya kamata zo ta ga inda za ta sa dan katifa ta kwaya daya da yajja kanmu ya gana mazgo sau dan wurin sallah haka, ba mu da enough space, ba mu da cikakken wurin da za mu. Ta ce sai ta zo, na ce to ga wuri ta zaba, akwai 3 bedroom flat, akwai 2 bedroom, ta zaba wanda ya mata daya. Haka ta yi shiru tana kallo na, kaga na gane wa zan aura sosai. Daga lokacin zuwa yau abinda na dinga harsashi akan ta shi nake gani har kwanan gobe. To maza yanzu ba ma kallon wannan, a'a muna so mu gama ce packaging yanda ka faɗa. An yi packaging ɗinta ko ina an haɗa shi. Ya za ka yi auren sha'awa? Ita ma macen tana so ta ga, ita ma haka take so ready-made. Ka gama, an gama wahala ka, an gama ku natsu zira'a za ku kafa. Dan ka san wancan labarin da ka kawo kusan in ce maka kaman ko an baka irin labari na ne ka je ka maimaita shi, ban sani ba. Wanne daga ciki? Na shi wannan da ita wannan wadda na aura shekara 25 da ya wuce. Wallahi abin da aka yi kenan. Ka gani? To yanzu ba ga ni tuna na sanka da ita na sanka. To shi yasa da na zo na ce maka ina baiwa Allah nan. Ai ina zo na tambaye ka. Ka ce wace? Da ka ce wace gaba na ya faɗi, akwai wasu ba. Amma a ce an yi auren ƙarya. Ina ba inda zai. Wai abin da zai baka mamaki yanzu. Idan za a yi aure, wai sai har an zo an duba yaya ma inda za a je ta ɗakin yake, ya girman falon, ya girman ɗakunan, ya kaza. No, amma ka ga wannan? Wai suna fakewa da shi wai a san irin kayan da za a yi mata. Ba gaskiya bane. Kayan su zo kuma su ki shiga. Ba gaskiya bane. Ɗakunan ƙanana ne a mata babban gado. Ba gaskiya bane. A mata manyan kujeru a zo falon ɗan ƙarami. Ba gaskiya bane. Okay. Rabu da su. Ai kai da kai aure ka san gidan da kai aure. Shine gaskiyar magana. Wallahi ba zo an duba ba. Idan ka auri yar talaka misali, ka san kwatankwacin abin da za a yi maka. Kazalika idan ka auri yar babban gida, ka san me zai biyo baya. Sosai. A ji wannan koma baya mafi aka, ni lokacin da ne auren fari ɗaki ɗaya na zauna. Ɗaki ɗaya na zauna na rayu da matan da na aura. Ɗaki ɗaya ga gadon mu nan, ga kujerar mu nan, ga ɗan bangaren timu mu na ɗaki ɗaya kwal. A lokacin muna biyan haya naira 300. A wata ko shekara? A wata 300. Lokacin wata ake a wata ne naira 300. Muka zo muna biyan 600, na zo daga bayan wata shida aka damu ciki da falo na biyan 600 a wata. Har a lokacin akwai lokacin da aka biyan naira 1800 banda kuɗin biya a lokacin nan. Allah kyauta. Na ɗan yi gudun hijira saboda mata ta haihu ta ji gida wanka, ni ma kullum mai ce waya kuɗin nan ne. To kaga mun yi zirga-zirga asibiti. Ga kuɗin haya 1800 na ɗan gudu sai ta yi me ake 40, sannan maka da karfi na zo na biya. To abin da nake magana nan shine inda muna sauƙaƙa maka, za ga mutum yanzu yaro ba shi da taku ɗaya na ƙasa ko bulo ƙwaya ɗaya, sannan sana'a shi ba ƙarfi gare shi yake da ita ba, sai ya tashi aure sai ya je yana neman gida 2 bedroom flat 300, 400, 500, 600 ya kama.
kafin shekara ta zagayo bai wala ta samu ciki haihuwa ta zo shekara kudin haya duk a lokaci daya bai da sana'a mai kwari to shi daga an dawo ciki da falo ka fara daga ciki da falo mun Allah gafarta malam ka je can sai Allah kai ka sama sosai amma da bakin ciki yau kana hawa mota mai AC kamar irin mota kaɗan da na gata yanzu har bacci mutum zai a cikinta ina gaya ma gaskiya ne ka kwanta da kai baje sosai kai bacci ka fahimta to sai a ce ka dawo wata mota zaka ji ka daban yanzu misali kamar motar ka yanzu da kake hawa idan kawo wadda take ba irin ta ba kamar jeep din nan yanzu ka dawo kasar ita zaka ji kamar a kasa kake to kamar wani dan sanda ne tare ne abin da checkpoint ce ba kai wani ayi sub content daga to a cike yawo da shi to kadarta yanzu kawai sai ka dawo kana da ka hau karaman mota ka je kamar a kasa kake so sai zaka kaman kana kan tabar kaman kana kasa ka fahimta to inda daga kasan ka faro kaga ai da ba ita kake hawa ba misali ai da kasa muka to mu da muka faro da aerodec sai gashi an dawo yanzu kaga ka a sama kana yau da jirgi a kasa to ka gane rayuwa yanzu matasan ba sa kallon wannan su hangen su kawai shine lokaci ɗaya kawai zama kaman al'amin ta ina zaka zama kaman shi baka dauko daga kasa ba ka fahimta idan kuma ka ce a hanya zaka mara kyau ga labarin da muka bada na wannan yaron da ya shiga kungiyar asiri ga yadda ya karke a cikin kankanin lokaci a kankanin lokaci shekara biyu ya lalace in ba yaron nan in dai gaskiya da yana raye da ya dawo rina da yana raye da na ai da wuya yana raye wallahi da ya zo mun ka gashi da sutura jikin shi da yanda ya kuma sai ka tausaya mashi to kaga inda alamin mutane suna gane haka za su dawo su samu natsuwa kan magana aure fa ibada ne kuma duk abin da ke cikin aure akwai albarka a cikin shi ki san wa zaki aura wani gida yake me asalinsa addinin su da duk abin da ya kamata akwai abubuwa da suka kasu kashi uku akwai matan da ke zaune a gida da tsawon shekaru ba su aure ba amma wannan muna ba su uzurin cewa lokaci ne bai ba akwai matan da ke zaune a gida ba su aure ba wanda suke da zaɓi ne na aure sosai sannan akwai masu iskokai kashi uku akwai wata yarinya za ta aure a nan jihar Kaduna cikin ƙananan hukumomin jihar Kaduna za ta aure sun zo da kesin a gabana wanda za ta aura sai iskokanta suka ce ba za su yadda ta aure shi ba sai an fara auren su na aljanu sannan a zo ya auren bil'adama shikenan iyayen sa ba su da wani zaɓi sai shikenan sun amince aka ce ma kai bil'adama ka yi haƙuri saurayinta akwai fa aure a gabanta sai an auruwa ne shi ma da ke kasan dan adam da ɗaukar makai fitina ya yadda sai yadda aikan tuni da aka zo aka sa ran bikin da aljani yanda ka san almara fa kamar almara wallahi a jihar Kaduna ne ya faru daga cikin ƙananan hukumomin jihar Kaduna in ban ma da nisa ban ce ma giwa yarinyar nan ta zo aka yi bikinta ran bikinta da aljani ta yi wanka ta yi lalle ta yi komai aka yi biki aka yi shagali amma ba wanda ya ga ango ba ma ki ita ke ganin kayanta saboda an yi yan hotuna ta dan yi haka ai hoto ta dan rankwafa ai hoto ko da take tsaya Allah kaɗai sani zo ka ɗauke mu nan ita kaɗai ta dan yi haka kaga ba ma ki ta sama take gani ta subhanallah aka yi aure bayan an gama aka ɗauki lokaci sai aka zo kuma aka sa aurenta da saurayinta bil adama mace ɗaya da maza biyu ke a wannan yana faruwa ai ko a nan jihar Kaduna ai ya faru an yi mace mai maza biyu an yi mace mai maza uku na ji wannan mu ya faru a kotu aka ji ana ta to an je mu muka dinga bin a lokacin nan to wannan aljani ne da bil adama aka zo aka yi bikin bil adama ka ji fa wai aljani ya ce wai a fara auren shi kafin na ko ya kai kai dama kuma ke da zaka auren duk da haka aka yi aure shi ma aka yi biki aka yi shagali amma wannan bikin an ga ango yawwa gama suna wani fim wai matan mutum biyu matan mutum biyu to ina tabbatar maka ango ya tare ba sati ba aka fara fitina da bala'i da aljani dan me zai rika hawan mai gado kishiya tashi aka fara bugawa to in takeice maka dai kaman baban amarya ban manta ba an shanye barin jiki wane an shanye mashi nan wane ya tafka asara angon bala'i iri haka suka zo gabana dole maka nemi su maslaha aka nemi su waɗanda suke da wannan bangare na iskokai da za a ba su taimako a raba ta da shi yawwa to kaga akan samu wannan gaskiya ni na yadda saboda akwai matar da ke zuwa wurina tana son aure ta kai shekara 40 ba zaura ce na ba ta mazaje akalla sun kai wajen 5 ko 6
ta yi mun rantsuwa da Allah ba taɓa ganin fuskar su ba duk wanda na bata in ya zo wurinta haka take ganin kawai an rafa fuskar shi haka ta ba ta ganin fuskar shi kuma abin da zai baka tsoro ina ganin da kaman abun irin da Allah ki daina mun wannan magana sai tana gaban ka kuna magana da ita emotionally haka kuna zaune sai ka ta fara wani irin abubuwa kamar ana saduwa aure da ita kuma wallahi duk abin da ana gama tana wannan abun ko gaban waye sai ga abun an neme ta ya neme ta haka kuma sai ga in ta gama aka gama abin da zai kuma ga jikinta da ya ɓaci ta yi kuka subhanallah ba wai sai da daddare ba muna zaune haka ana magana za ka ta fara cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shikenan tana ta zo subhanallah to kaga wannan ka ce ƙarya ne to me za a ce wannan masana ne ba iya likitoci sai mana bayani ko sai ga abin da ke mu dai abin da na gani kenan kuma ta ce ga abin da take gani ga abin da ke zo mata ga abin da ke faruwa da ita to kaga ba za ka ta wannan abun ba amma dai wannan bangare na malamai in sun ga ba daidai bane su je su tambaye ta ta warware masu ni dai abin da na gani a ido na kenan to kaga akwai nan bangaren shi yasa a cikin shirin da muka jawo malamai musamman muka jawo masu ilimi ta wannan bangaren na iskokai wanda suke taimaka mana kwarai da gaske muna nan da su da yawa waɗanda da mun samu wannan matsalar sai mu tura musu kuma alhamdulillah za a yi akwai ta baiwa Allah shekanta 45 ta ce ma amma ta faka saboda fuskanta ta nuna alamu irin billan dangaren nan yawa abin da fatan ta fara kwanciya yawa ka kaman kai za ka yi manyanta to kaman kai ka fata duk sun kwakwanta yanzu a gani shekara 70 ba wasa bane to kamar haka kada ka ce mun kasuwa ka sani ko zan ƙara aure da cewa na san uwar gida tana ji amma za ta haƙuri ai ka san ni ina wani bangare daya nakan ba mata shawara cewa su yi haƙuri idan miji zai ƙara aure kasu ce ba su yadda ba gara ya miki kishe da kika sayar da kishe waje sosai akwai matan tana ganin mijinta shi kaɗai ne a gida ba ta da matsala amma ya da mata sun fi biyar a waje to a wasu ciyayi su kazantar da ba su gani ba tsafta ce ba ya je nemi duk matan garin amma ta fa a auro a kawon ita ba ta so kaga wannan saba ma Allah ne ai sai Allah ne ba da umarni ya ce ai auren ya ce ka aure abin da ya maka zai daga mata aka ce kai 2 3 4 aka ce in ka san ba za ka yi adalci ba ba ka yi daukar daurin kai daya ka fahimta to wani za ga yana na baka misali a farkon fara wannan program din akwai mazan da sun fi karfin mace daya a mu'amala ta aure to kin ki yadda ya ji sai zaga ana dauko masu cututtuka ana kawo musu gida ana kawo musu gida sannan kuma sun kama shi wa'azi ana cewa fasiki baya da sauransu bacin ita ta tura shi je to kaga ire-iren wayannan abubuwan alamin idan mutane ba suna kawo da kai ba suna mai da hankalin su kan irin wayannan matsalolin suna kallon su wallahi za a dinga haihuwa ƴaƴa marasa ido ba ina nufin ƴaƴa makafi ba ina magana ne akan za a dinga samun matsaloli a cikin aure suna nan azuba a kwanci a ƙasa subhanallah to shi yasa a kowane lokaci idan mutum ya zo aure za mu baka shawara ina son mace kaza sai in baka shawara cewa an ji amma ka fara kallon tarbiyyarta da ɗabi'unta da inda ta fito asalinta mu duba ta mu gani idan muka zauna akwai mace zaga ta alhamdulillah mummuna ce ba na kushe halitta ba amma dai mummuna ce na kuya cewa zaka ce baka amma ɗabi'unta wallahi tallahi mata aure ce zinarin ɗabi'a wallahi tallahi zaka samu tarbiyya ka samu tarbiyya zaka samu natsuwar kwanciyar hankali akwai wata zaga ta kyakkyawa ce amma sai hankali sol wani ya ce wai shi yana son mace wai faran ma hadi mai h a gaba fara yanzu akwai wani abu da ya faru da ni yarinya ce ta zo neman aure wuri na fara kyakkyawa gagata doguwa irin wanda ake so tana son aure bayan mun gama magana da ita na kawo wani bawan Allah yana santa da aure bazawara ce shekarar da duka 19 zuwa 20 za ta kai 20 ya zo ya ganta hankalin shi ya tashi kawai a aure na ce Allah gaba ta wannan za mu gwada jini ce a gwada jini ma gwada jini yare nan ba gaddama an ka ce mata nan na ce ke me yasa mijin ke suke ki mace irin da ake so irin kwaka ga ki da kyau ga ɗabi'a ga ladabi ga ka yayi kuskure so ai kira sakin wawa amma kar ka manta a sakin wawa akwai wadda wawa ya saki ko kuma akwai wanda mai hankali ya saki wawa zai aura okay akwai wanda yake ba sakin wawa bane amma daukan wawa ne yawa mai hankali ya saki wawa zai aure ta zai dauka so wannan ne muka zo muka gama magana shi ya ce a daura aure by next week shi kawai kaza na ce a iyayenta suka ce a ba su sati 2 abu sanu bayan an gwada jini aka yi maganar sadaki sai ta tafi Kano domin ta gaya ma dangi auren ta yazo ta mun bayanin wahalar ta sha gidan mijinta da bayan ta yanzu Allah ya shirya miki hawaye ta samu jimiyar rufin asiri
bayan ta tafi Kano sai ta kira shi saurayin a waya ta ce ni yanzu da kai mun zama ɗaya ko Uncle Mustapha ma bai sa abin da zan gaya maka ba gaskiyar magana ina tare da wani soja wanda yanzu in zan yi aure zai zo ya tada mu da hankali to kaga yanzu na gaya maka cewa ina Kano iyayena ma na gaya musu ina Kano gaskiya yanzu haka ina Lagos ina bariki wannan sojan saurayina na je dan kwanta mashi da hankali lallashe shi kaman kwana 10 sai in dawo sannan mu zo yi magana aure ta ɗakin shi zaka subhanallah ta yi mashi audio a WhatsApp ya turo min zan lallashe shi in kwanta mai da hankalin ya haƙura sai in dawo kuma ka san dama na gaya maku ban haihu ba shi ma iyayena sun san ban haihu ba shi ma kullum sun san ban haihu ba gaskiya na haihu da sojan yanzu ma akwai ƴata a gaban shi na zo ganta ita wannan ƴa da na gaya maka fara kyakkyawa mara gaddama ga ladabi inda abin da idan ka zai gani ne sai shi ya kira ni ya mun bayani ya turo min da wannan audio sai ce amma da Allah mu rufa mata asirin sirrin ta ne amma a nemo shi wata na ce a rufa mata asiri ya ce eh sai na dan mashi ruwa kaɗan na mu da katsinawa na ce yanzu inda Allah bai tona wannan asirin ba muka auren maka da ita me zaka ce mu maka mun ci amana ka mun zalunce ka to amma yanzu Allah ya tona mana wannan asirin to sai a bari wani je sai kuma a bari wani je dauka na ce ai ba zai ba daga wata mala to kada kyan mace yi da rai akwai mata kyawawa salihan mata akwai wata yarinya kuma wai na biyun su duk da ina ganin ban san lokacin da kuma bamu ba sauran da minti 5 da yanzu to minti 5 ko to alhamdulillah akwai wani jihar hankali so mu iyaye kada ka ga cewa a ka tsare yarka kamar misali da maka dazun na yarinya dazun da na rage maka bance maka tana da niqabi da hijabi da safa hannu da kafa ba wanda na baka labari dazun wannan fara wanda baban ta ce a dakatar da aure zai bincike hijabi har ƙasa safar hannu da ta kafa niqab farar yarinya kaga ta kyakkyawa duk da wani packaging imani alhamdulillah ta zo da kayanta to wannan jan hankalin ga iyaye karka ga wai ka tsananta ma yarka kuma kulle ta a gida akwai yar da ta kira ni yar manyan mutane ce babanta inda take a zaune a bangaren ta a gidansu inda take duk kayan abinci ma tana da shi a gida take bazawara ce duk kayan abinci tana da shi ba ruwanta da abincinsu a inda take ma inda baban ya kulle ta a can baya sai ta share kusan wata ɗaya bata ma fito wurin su ba amma an san tana ciki da mace bata damu da kowa ba to kariya baban ya bata in ma ta fita an san ita amma saba yadda wajen kwana 2 bata fito ba girki za ta yi abin take bukata tana da komai a cikin aje mata to wannan kariyar da aka bata kaga baka da tunanin za ta yi wani aikin banza amma ta sanar da ni cewa daga bayan ɗakinta ta kama bogilari in ta samu ta faffasa ta ɓalla bogilarin ɗakinta ta window take fita ƙawayenta ta jefa mata bargo ta sa blanket ɗinta bargonta ta ɗaki ta jefa shi ta jika shi da ruwa ya kama katanga ta kama ta sauka sai ta je Kano ta kwana 2 ana ganin kawai tana cikin ɗaki baban na tana cikin ɗaki a can ita ba ta fitowa akwai kamun kai ta ce wallahi Mustapha yanzu haka na samu ciki inna lillahi wa inna ilaihi raji'un na samu ciki ya za a yi duk kariya da baban ya bata da maman tana can bangaren ta ita ba ta fitowa in ma an buga an ji shiru an san tana bacci ne kawai bacci wallahi ta kwana 2 a Kano inda za ta biyo ta katanga ta da gida subhanallah akwai wadda ta zo gabana kuma inda karshe da zan ƙara gaya maka iyaye su kula akwai wani shegantaka da ke faruwa wai abokan wasa kana da yarinya kana da kanwa tana da yaro ko kana da yaro kana da kanwa tana da yarinya sun zama abokan wasa su dinga wasu wasanni kana kallon su irin role play tsakanin namiji da mace ana ganin ba komai bane yan uwa ne yarinya ta same ni shekaran ta kai 30 da wani abu kusan da 5 akwai abokin wasanta da mahaifiyarta da mahaifin shi wasu ɗaya ubansa ɗaya so suna wasannin su ba damu ba yana haka da ana ganin zai aure ta wallahi yakan ɗauke ta tafi ta wata 1 wata 2 a hotel ta yi ciki da shi sau 5 subhanallah kuma yarinyar na a ungo su taimu rantsuwa da Allah daga mata muminai masu imani tana cikin su dan da ka ce kana neman mace sallah za a ce maka nemi wance sau 5 ya mata ciki an ba ta shaida abinda mutane suke gani da ma abin da ke faruwa an ba ta shaida shi kuma abokin wasa ne ba damu ba sai ta ce ta dan tafi wani an aiki a wuri kaza ta tafi a nan bara su ina ne ta ce ta wajen wata 2 da ta kwatanta mun inda yake kai ta ma a nan Zaria wani hotel ni na kira shi mun yi magana
wani akwai wata zo wurin mu kan dalili kaza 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 da sauransu, saboda haka karkaji da wai za mu je ga hukuma kuma za mu sa abun a duniya a ji. Sai fara neman alfarma, sai na fara gaya mashi wuri kaza akwai hotel kaza kaza da kuke zuwa, za mu je mu bincika mu samu record ɗin wuri kaza kaza, duk na karanta mashi. Ya ce don Allah ya rufa mashi asiri, shi don Allah daga 500 zuwa sama duk abin da ya kamata ya bani zai bani. Sai yana faɗa haka ne kaga ya kamu, sai na sa mai tarko, to ka zo zai tura mun ta account. Na ce a'a ka zo ne, ni ina so in ganka, dama ina zo da ya zo za a dafe shi. Sai iyayen sun san me ke faruwa, shi kuma abin da ke gudu kenan, ga abin da ke faru, abin da ke gudu kenan. Ya dinga bin ta hannun abokan aiki na, wannan ya kira da Allah ya rufa mai asiri, da Allah kaza kaza sauransu. Ƙarshe haka na watsar da wannan magana na kyale su. kuna ganin abubuwa da yawa. To kaga ita yanzu yarinyar ana ganin wasan abokan wasa ne ba matsala, kaga wasa ya kyau. Ba mu tsananta ba, ka gane, amma kullum cikin nasiha da kawo musu Allah da kuma da irin tarbiyyar da aka bai wa uwar ita ma irin ta yake transparent a ce ai in namiji in ya miki haka za ki samu ciki. To kullum a tsorace suke, ba maganin ajiye ana wani wasannin banza ba, kuma kana lura kana kula wa ana saka ido a wayoyinsu, ana saka ido sai kuma sannan akwai sai da suka kai shekara 18 tukuna kafin Google ta yanke ne daga monitoring duk abin da suke yi, so sun kai shekara 18. amma kafin nan duk wani activities nasu akan internet ana turo mu ina gani, sannan kuma na riga na yi limit din abin da za su ga masanin na'ura. Sannan kuma muna monitoring duk wani WhatsApp ɗinsu daga laptop ina, muna sanin ina suke shiga, me da suke wani irin chatting suke yi da sauransu. To kaga irin wannan, ko sannan ba za ka zo kana attacking ɗinsu ko da yaushe ba, ko faɗa ko ka ja su ka nuna musu soyayya. Wani lokacin rashin nuna soyayya a gida kan sa suka samu wata a waje, sai wani soyayya sai a zo a ja su. Amma ka nuna musu soyayya, ka gani, to ka bara uwar ka sa tunan soyayya ta jawo su a jiki, kada su kasance akwai wani magana da za su ji nauyin su zo su same ka. Misali a ce suna buƙatar ka sai musu wani abu, suna buƙatar abu kaza, sa abu kaza, to su ga uwar ta zo ta same ta ga maka kai. Amma mutum ba ka iya tsatsara irin wani abu da za a samu matsala. Wani a waje zai yi wani don abu da aka rasa shi gida, to za a nemi shi a waje, ka tabbatar duk ka tsara komai. Ka san ne ka ci nasara, kai wata magana ɗazun a baya, kai mu wani addu'a, kamar ka ce kaka ne wurin matarka, kakanta, Allah ya ji kanshi, anan ka fara ɗazu. To duk wannan abin da kai ka sa mata shari'a ta ɗauka, a'a ba wai dokokinka bane fa, waccan tarbiyya ce da ta samu. Abin da nake ja ni har gobe, ban yadda namiji yana iya ba mace tarbiyya ba. Amma dai ƙari ne dai kawai, zai ƙara ne, saboda kaga matan da kake kallon su da suke kallon mu a yanzu, sai Allah da ya halicce su, inna kaiduhunna azimun. Gaskiya na yi da. Ka gode ma Allah daga tarbiyyar da wancan tsohon da kai ma addu'a ya bada, wanda ce ka kawo kayan ka dinnan kawo alida kai ce yayi daidai, to tarbiyyar ce ka dora akai. Wata sai ka gama dorawa gaba ɗaya, in kai wasa ƙarshe ta rusa maka sosai. Muna da wa'annan cases sun da yawa a ƙasa. Za ka ga uba ya iyakacin shi akai, sai towards ending zuwa kusan ƙarshe sun kai matakin da za a ce an amfana da su, uwa take ɓata tarbiyyar 'ya'yanta. Akwai wannan. Duk wa'annan matsalolin ma da su a ƙasa, uwa take rusa tarbiyyar 'ya'yan da ta haifa. Saboda yanzu ɗanka zai iya aikata laifuffuka da dama kana gani, amma wallahi uwa za ta ɓoye ba ta gaya maka ba, ko kuma in ka gani ma a rufe maka. Da ka kawo ta magana mai muhimmanci yanzu, iyaye su rika jawo 'ya'yansu a jiki, musamman 'ya'ya mata. Na aure da 'ya, na gaya maka, 'ya ta budurwa haka nake ɗaukanta a mota da yamma, in muka yi sallar magariba aka isha'i, in ɗauke ta a mota, in ce ta wanka, in sa ta a mota, mu tafi wurin shakatawa, mu je wani 'yan ciye-ciye da lashe-lashe, za mu zauna ni da wasu, ba su kan ɗauka matata ce, a yi wasa da dariya. A nan nake saƙo biyu nake bata. Saƙo na farko, in muna zaune haka ɗan shan kayan da lashe-lashe, kayan ƙwallo da makulashe, sai in ce mata, in ba ku ganna a gida ba, ina nan, wurin zuwa na ne. Duk lokacin da bana gida to ina nan. Duk inda muka je haka nake ce mata, sai in ce yau ma ina nan. To kaga karatun nake bata, ko da wani zai dauke ta, in ya tashi na zai kawo ta, ta san za ta ga wa wurin babanta. Na biyun su, duk abin da za ka yi sha'awan ka sai mata, ka bata, babanta na bata. To nakan kai ta kasuwa in sai mata kayayyakin sawa da sauransu. An aka dauki wannan matakin, za a zauna lafiya. Insha Allah. To saboda karancin lokaci, Mustapha za mu datse ka ana
shi ne ƙarshen kashi na 3 kenan. Malam Mustapha mun gode, Allah saka da alheri da ilmantar da mu da nishaɗantar da mu da kai. Mun gode, Allah saka da alheri, Allah ya kai ka gida lafiya. Ga wanda bai kalli kashi na 1 da na 2 ba, ga kashi na 2. In kuka kalla in Allah da za ku sha mamaki, maybe ku samu abubuwa da yawa ma da suka fi na wannan kashi na 3. Kada a manta da liking, sharing da comment. In akwai wanda baki da shi, muna jira da Allah ka saka mana a comment. Mun gode, Allah saka alheri, Allah muku albarka. Sunana Al-Amin Sale, sai an jima. Tauraruwar Arewa TV take gabatar da shahara. Shahara, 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 shahara.